sai dai kuma ce mahasada kun makara. Yau gashi salo sai a haye kan karaga daren halifa zauna daren martaban halifa zauna daren sakon na garkuwa ne tuni ya fito Habiba garkuwa ku ji sha'an bato SA domestic nan muka karkato sarki salo sinadde zauna daren magana ake gidan da ba zama daren daga ya fito kawai mu ji tashi durum kai ke da lokaci ta sa tangaran mutuka raba gidan da ba zama daren sarkin mukan wani man zauna daren sarkin kanon muridi mai asali wani ya adin gidan shi ne kwalkwali amma rufin kasa sai mai jan hali Allah ya ja da kwanan mai tattali zane na zabuwa Allah ne gamje ana ta tsarin sa fita yayi dole a tashi masu gurin sun iso kora ki gafara zaki ya faso kowa kwana lafiya an ce shi ya so tilas gini na toka zurbar maso kowa ya zaburo bai shi ya kara so yau na ga masu makoko sai fushi sun taka tobali kuma za karkashi